So I don't want you come here, you don't understand anything. So let me example something with the animals. Okay. You understand what I'm saying? The head boy. Boss, yeah, and the head boy. So I don't want you come here, don't understand anything. So please, I want to talk. Zan yi magana akan Zakara da Hausa na yau. So Zakara ya fi daraja, kana yana daraja. So zan yi explanation, zan yi example akan Zakara. Saboda Zakara a dabba ba karama abu bane. Ka gane? Shi ne, ka gane ko? Yawwa. So this one na the Zakara. Na the Zakara. The Hausa. So you are calling the big cock. Big cock. So the big cock. So the big cock and small. This one are the big. So you stand up. This time they shout they tell me the time. Zakara na chara irin misalin 6:30 o'clock to PM. 6 to 6:30 o'clock to PM. PM. No. AM. AM. No, no, you are mistake. You are asking me function. Zakara the time, but you know when you stand up. Kana yana fara tara rufe shida na asuba zuwa rufe bakwai. Clap for him, clap for him. This is the real answer. So the sound, Zakara yana chara karfe shida zuwa karfe bakwai. Gaskiya wannan haka ne, is true. Ko ba haka ba? Yawwa, kaga yanzu mun zo school bai kamata a ce ko ce komai. Understand komai ba. Yawwa, kenan baya mai. Don't wanna have to wait tonight. Ku danna subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na ƙayatarwa.